idan mace na tsotsa azzakarin ka za ku na samun matukar daɗi da amfani biyar ɗin nan na ban mamaki. Idan ka ji su gaba ɗaya za ka yi matukar al'ajabi da mamaki saboda tsabar alfanun su da muhimmancin su. Amma da ka tame biyan zar ka fara tunanin shin ta yaya ne ma za ka iya sa mace ta dinga tsotsar azzakarin naka ba tare da sai ka tirsasa ta ba ta mata rai ko sa ta ganin kamar kana son musguna mata ne. Ta yaya? Idan tambayar nan ta dace da tunaninka to kwantar da hankalinka domin a cikin bidiyon nan za mu bayyana maka wasu sirrika guda 4 da idan kana yi to cikin sauki duk macen da ka so ta dinga tsotsar azzakarin ka cikin farin cikin ta, annushuwa da nuna jin daɗin ta. Amma a gen dakata maybe yanzu kuma matan da ke kallon bidiyon nan sun fara tunanin shin namijin ma da ke son mace da gaske har zuciyarsa anya ko zai daukar wannan abin mai siffar muni wato azzakari da niyyar sawa a bakin ta? Wannan tambaya ce mai ma'ana da mata da yawa ke yi kuma ita ma muna da amsar ta za ta gamsar da ku in kuka biyo mu. Ciki har da ƙarin amsar wannan tambayar ita ma ta idan namiji ya so mace ta tsotsa azzakarin sa amma ta yarda shin hakan shi ma me yake nufi? Ita ma dai wannan amsar tambayar za ta gamsar da ku. Amma dai yanzu bari mu fara da faɗa muku amfani shidan na tsotsar azzakari da muka alƙawari. Wanda na shidan shine dan Allah kai mana like din bidiyon nan yanzu mun gode. Wanda na shidan shine tsotsar azzakari yana ƙara shakuwa don soyayya da kuma rage saurin mutuwar aure. Wannan wani bincike ne ya nuna kan inda abin mamakin bambancin mutuwar auren yake da tazara mai yawa domin binciken ya nuna ma'auratan da ke tsotsar junansu an samu kamar mutuwar auren mutum 3 ne kadai a cikin aure 100 yayin da waɗanda kuma ba sa iya tsotsar junansu yawan mutuwar auren su ya haura da sama da mutuwar aure 35 daga aure 100. Binciken bai bani mamaki ba ko kaɗan ta wata fuskar domin tabbas ma'auratan da ke iya tsotsar junansu alama ce tana akwai tsantsar soyayya, yarda da kuma shakuwa da za ta yi wahala aure ya rabu. Saboda haka idan kuna son soyayyar ku ta ƙara ƙarfi sosai ku iya tunanin haka. Na biyar, tsotsar azzakari yana taimakawa wajen rage gajiya, samun bacci mai kyau da kuma magance karamin ciwon kai da karamin zazzabi cikin sauri. Idan kana son ka tabbatar da hakan to ka nemi da masoyiyarka ta tsotsa azzakarin ka dab da kwanciya bacci ko bayan da dan zazzabi ko ciwon kai ya rufe ka. Za ka yi mamakin yadda za ka ji garo da samun nutsuwa cikin kankanin lokaci. Na 4, tsotsar azzakari yana rage saurin tsufa da ƙara tsawon rai, amma actually da ƙara tsawon rai yake ba kawai dai kallon yata da rashin nuna alamun tsufan da yake sa ganin kamar ƙara tsawon rai yake. Kuma nuna soyayya da rashin kyamar ce, jin daɗi da annushuwar ne ko kuma farin ciki da nutsuwar da tsotsar da azzakarin yake bayarwa ne ke jawo rage saurin tsufar bana ce ba, amma dai dukkanin tabbas suna da hannu a ciki. Saboda haka idan kuna son kallon 24A ba ina jin ga wata dama nan. Na 3, tsotsar azzakari yana ƙara kaifin kwakwalwa da rashin mantuwa. Kar kai mamakin jin hakan domin jijiyoyin azzakari suna jona ne har zuwa da na kwakwalwa. Ko da ƙara musu tasirin ji da saurin tura sako da yawan bakin mace yake yi yayin tsotsar azzakarin ne yake taimakawa wajen ƙara kwakwalwa kaifi da goge saurin mantuwarta. Saboda haka idan kana yawan irin ƙananan mantuwar nan ina ga bana buƙatar na ce ma uffan anan. Na 2, tsotsar azzakari yana taimakawa wajen ƙara wa azzakari ƙarfi da saurin ji domin haɗuwar fatar harshen bakin mace da jijiyoyin azzakarin namiji abu ne da bincike nuna yana da tasiri sosai wajen ƙarawa azzakari ƙarfi da saurin jinsa. Saboda haka idan kana fama da ƙarancin sha'awa da rashin ƙarfin gaba ka jarraba wannan. Amfanin sa na ɗaya kuma na mafi muhimmanci shine kasancewarsa ba haramun ba, domin da a ce haramun ne duk amfanin nan nasa ba za su yi mana wani amfani ba, kuma kasancewar tasa ba haramun din ba hakan na nufin da Allah subhanahu wataala ya san bashi da illar take da hadari sosai shi yasa bai hana ba. Domin a matsayin Allah subhanahu wataala na mahaliccin mai san da a ce tsotsar azzakari ko farji yana da illa mai hadari sosai da tuni ya hana mu kamar yadda ya hana jima'i ta dubura da yayin jinin haila. Amma fa kuma hakan bayana nufin gaba ɗaya bashi da kananan illar bane ko kaɗan, tabbas yana da su amma duk sun ta'allaka ne akan tsafta da lafiyar mutum. Idan ku kiyaye tsafta da kyau da kuma sanin halin lafiyar abokan jima'in ku to tabbas ba wata barazana ta ɗari ko illarsa da za ku samu, sai dai ma tarin amfanin da muka lissafo. Yanzu kuma ga bayanin amsan tambaya ta farko, tashin da gaske namijin da ke son mace da gaske har zuciyarsa zai daukar azzakarinsa da niyyar sawa a bakinta? Anan amsar za ta iya zama za kuma ta iya zama a'a. Inda amsar za ta iya zama da gaske baya son nata shine idan ya nemi tirsasa ta, tilasta ta ko kuma sa azzakarin a bakin nata ba tare da nuna farin cikin ta ko nuna son hakan da gare ta a zahiri ba. Duk namijin da zai tirsasa mace yin wani abu a wajen jima'i duk jin daɗin da yake masa ko son sa to maganar gaskiya akwai alamar tambaya kan son wannan macen da yake yi. Inda amsar kuma ta iya zama da gaske yana son nata ko da ko ya nemi saka azzakarin nasa a bakin nata shine ta hanyar yardarta, nuna tana son hakan ko kuma ta aminta da hakan akan kan. Duk namijin da ke son mace da gaske har zuciyarsa idan har yana son wani abu na musamman na jima'i daga gare ta tabbas zai bata lokacin sa ne da amfani da tsantsar san da yake mata wajen tusa mata sha'awa da san abin ta hanya mai hikima da kayatarwa, wanda a nan gaba kaɗan za ku ji su a sirrika hudun da muka alkawari. Amma yanzu ga amsar tambayar mu ta bi ta idan mace ta kira ta amshi azzakarin da namiji mika zuwa bakin ta shin mai hakan ita kuma yake nufi? Amsar anan gaskiya ita ce hakan zai iya nufin abubuwa da yawa kuma zai iya wuya ta gaya ma ko da kuwa ka tambaye ta. Amma tunda kana kallon bidiyon nan yanzu bara mu taimaki ta faɗa maka abinda idan kai din zai sa ta tsotsa azzakarin cikin farin ciki da nuna santa na hakan, wanda dama akan sa ne muka ce zan faɗa muku wannan sirrika hudun. Wanda na hudun shine ka tana baki shine guri na mafi tsafta a gurin mu da muke gani, yayin da azzakari da ke wayinsa kuma shine guri na mafi munin rashin tsafta a yadda duk muke tunani. Idan zaka so mace ta tsotsa azzakarin ka to tabbas sai ka fara tabbatawa da azzakarin naka da ke wayinsa har bakin wacce kake son ta tsotsa din tsafta, daɗin kamshi da ɗanɗano ko at least zama daidai. In da kewan azzakarin ka bashi da tsafta kyan gani
gani kamar na bakin wacce kake son ta tsotsa din, to akwai garanti na cewa ba ta tsotsa ba, ko da ta tsotsa din to tabbas ba cikin san ranta bane. Kuma zaka iya tabbatar da tsafta azzakarinka da kewayensa ne ta hanyar duk aske gashin gaban da kewayensa ba tare da barin ko guda ɗaya ba akai-akai, kamar irin duk bayan kwana 2 ko 3 nan, wanda hakan zai sa wajen ya dinga zama very clean na rashin daudar gashin gaba. Domin duk rashin tsafta azzakari da kewayensa to gashin gaba ne yake jawo kusan kaso 90 daga ciki. Sannan idan zaka dinga yawan aske gashin gaba to tabbas zaka dinga yawan buƙatar moisturizing din wajen akai-akai ta hanyar amfani da mayukan shafawa masu kyau, kamshi da sa laushin fata. Kewayen azzakari ke zama na aske koyaushe, sannan ga laushi da kamshin mayukan shafawa da kake amfani da su a wajen, haɗi da ƙarin yawan wanke wajen da sabulai masu kyau irin su antiseptic duk yayin wanka, to tabbas abu ne da ya sa wajen ya tsafta, kamshi da kyawun gani. Amma ka sani hakan kadai ba zai sa mace tsotsarsa cikin sauyi da san rai ba idan baka yi abin nan na uku ba, wato fara nuna mata hakan ko fara bata jin daɗin tsotsar. amma ka sani ko fara tsotsar farjin nata ba abu ne da zaka fara yi mata kawai gaba gadi ba, abu ne da ya kamata abu step by step, kamar farawa da tsotsar baki wato kiss masu zafi na dogon lokaci, gangarowa zuwa kisan din wuya da tsotsar kirji da nonuwa, zuwa tsotsar ciki zuwa cibiya da kewayen mara, karshe sai kuma karewa tsotsar farjin nata cikin salo da daukar lokaci. Duk macen da kai waka to ka gama jefa ta tsakiyar kogin zuma da tsantsar jin daɗi, ko ba ta yi ma godiya ba a zahiri tabbas za ta yi ma a cikin kogin zuciyarta. Kuma yayin da kai ma ka buƙaci ta yi ma hakan to cikin sauri ta jin daɗin da ka bata za kuma ta so ƙari nan gaba, wanda hakan zai sa cikin farin ciki ta aminta da yi ma din da baka irin jin daɗin da kai ma ka bata. Wanda hakan ne kama zuwa ga sirri na biyu na ka sani ko ka tsotsa farjin nata ta kuma ji daɗin sa, hakan bayana nufin ita ma dole sai ta rama maka a nan take ba ta hanyar tsotsan azzakarin naka. Idan ka yi yunkurin hakan ta nuna bata so, kar ka matsa mata, kai dai kawai ka ci gaba da kyautata mata da bata jin daɗin da za ka iya, amma ka dinga dabarar koya mata hakan a hankali kamar ta hanyar koya mata yadda ta dinga yi ma wasa da shi da hannayenta, lokaci zuwa lokaci kuma zuwa ga nuna mata ko cikin wasa na ta ɗayin kiss ɗin azzakarin mana. Yayin da kuma kai sa ta ɗayin kiss ɗin nasu, kai saurin gaya mata matukar jin daɗin da hakan ya baka, da kuma gaya mata farin cikin da zaka idan ta tsotse shi ɗin ko da ɗan kaɗan ne. Hakan zai taimaka wajen jawo ra'ayinta ta yi ma ɗin cikin farin cikinta. Ina gaya muku haka ne saboda na fara tsotsar farjin matata tun jim kaɗan bayan auren mu, kuma tana wasa da azzakari na sosai da hannayenta kamar karamin yaro ya samu kayan wasa. Amma duk da haka ina ga ya ɗauki kusan shekara kafin ta sake ta iya fara tsotsar azzakari na da bakinta, tun daga sannan kuma take matukar son tsotsar azzakarin. Me yasa bana ce ba, amma santa da nake da yawa shine yasa ni hakurin jira jawo ra'ayinta da koya mata, wanda yanzu kuma gashi nan muna cin ribar sa. Na gaya ma wannan sirri ne don ka san irin abin da zaka iya experiencing musamman daga irin gurin kamilan matan Hausawa nan masu kamala. Sirri na ɗaya kuma na ƙarshe da zan iya gaya ma anan shine idan ta fara tsotsa a farkon yinta da shi bai zama lallai ta ma yadda zaka ji daɗi ko ya baka ma'ana ba, amma kar ka bari ta san hakan domin zai sare mata guya. Ko baka jin daɗin nasa ka nuna mata bil haƙi kana ji, ka kuma dinga yin numfarfashi na nuna jin daɗin hakan domin zai sa ta farin ciki na tana baka jin daɗi, zai kuma sa ta sake har ta zo ta nema yadda zaka ji daɗin nasa sosai. Wannan kenan akan tsotsar azzakari. Yanzu kuma za mu so ku gaya mana a comment wannan jin daɗin tsotsar azzakari ko farji yake ba. Sannan kalli wannan bidiyon yanzu don sani akan tsotsar farjin mace, amfaninsa guda 6 da ainihin hukuncinsa a musulunci. Bidiyon zai baka fa'ida sosai fiye da wannan. Idan kuma ka riga ka kalle shi to ka duba wannan bidiyon, akwai wanda ba kalla ba a cikin sa nasa. Bismillah.